Usman Hassan ke neman dauka amma Dauda Sarki ya turje ya yi ciki ya dage ya Asuman Hassan wallahi na Asuman Hassan Asuman sai mutan kuma gofa kai ba karban yaro subhanallah yaro bane assalamu to wallahi ni kai kuma koyo hawo to anda lonko al-islamu wallahi ba kai kake bai kallon wani al-islamu mai takobi yake baka kake bane madugu ne uban tahiya al-islamu wallahi wannan madugu ne to kai mai takobi da shi Abdulaziz Larabu ni jere Allah wa kaga fadir ga asuman da jere asuman banda takobi ya kada asuman banda wallahi kada ya kada da talabari asuman da kada ya so ya surja cewa asabu bene ane musa kalite samani gagisi 40 secondes ina kusam nodi wai asuman barka ya mu yazo zabe na tilaberi ka zo kai zabe sallama lokaci ba Yusuf Sidi Abdulaziz PDG entreprise Yusuf Sidi Abdulaziz ya ce yana Amurka jira za ku 100% wannan kwakwalwa kokowar gargajiya da ake yi nan birnin Yamai. Haka zalika goyon baya zuwa ga ekip ORTM